Wai shin da gaske ne Hadiza Gabon? Akwai wata ƙullalliyar soyayya a tsakaninsu da Pantami? Kamar yadda mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon, domin za mu tantance maka gaskiya, shin wai akwai wata ƙullalliyar soyayya ko kuma kawai ƙarya ce irin ta mutane wacce suka saba yi a social media? To mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon. Sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu zafafa da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Mai sauraro, kamar yadda ka sani dai, a kwana-kwanan nan wani labari yake trending a social media na cewa wai Hadiza Gabon tana neman auren ministan sadarwa wato Sheikh Isa Ali Pantami. Kamar yadda mutane da yawa sun yi mamaki da jin wannan al'amarin na cewa wai Hadiza Gabon tana neman auren ministan sadarwa wato Sheikh Isa Ali Pantami. Mai sauraro, ka san cewa mutane da yawa suna zagin Sheikh Isa Ali Pantami akan cewa wai zai ɓata wa malamai suna idan ya auri Hadiza Gabon. To wannan labarin dai da yake trending a social media na cewa wai Hadiza Gabon tana neman auren ministan sadarwa, wannan labaran ƙarya ne, ba labaran gaskiya bane ba. Domin mai sauraro, kada kai ma ka zagi Sheikh Isa Ali Pantami, babu wani labarin gaskiya a cikin wannan labarin. To mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kada ka kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Mun gode.